Ina so in yi ɗori ne akan bidiyon baya game da stroke, wannan shi kuma akan hawan jini ne. Mu physiotherapists muna mu'amala da mutane da yawa wanda suka samu stroke a asibitoci. Wani abu ɗaya da na lura muna yawan samun matsala da shi akan masu stroke shine idan suka zo clinic aka duba jinin su kafin a fara treatment sai ka ga jinin su ya hau. Idan muka tambaye su sun sha maganin su na ranar sai su ce a'a ba su sha ba. Wasu cikin su aka tambaye su me yasa, wasu za su ce ai suna sauri ne saboda za su tau clinic kada su makara, wasu kuma za su ce ai saboda ba su karya bane ba, da kuma wanda ya fi hadari a cikin su za su ce wai ai jinin su ya dawo daidai ne saboda haka sun daina shan magani. Idan ka tambaye su me yasa suka daina shan magani, likita ne gaya musu, za su ce a'a ai saboda kansu suke dubawa sun ga jini kuma ya dawo daidai. Abu ɗaya da zan iya faɗa muku shine ba a warkewa daga hawan jini. Idan kana shan magani tabbas jininka zai dawo daidai mana, saboda aikin maganin kenan dan ya tabbatar cewa jininka ya dawo daidai dan kada a samu matsala. Amma ka daina sha ka ci gaba da gudawa kuma zaka ga cewa jinin ya dawo yana hawa. Tabbas akwai wani nau'i na hawan jini da ake cewa secondary hypertension, ma'ana kenan wata cutar ce daban ta jawo wannan hawan jinin. Zai iya kasancewa cutar koda ko kuma ciwon thyroid. Wasu kuma masu ciki suna iya samun hawan jini a lokacin da suke da ciki, wanda in sun haihu za su iya warkewa daga wannan hawan jinin. Akwai dalilin da yasa likitoci suke bawa masu hawan jini magani, su ba su lokaci su ce ku dawo asibiti don a duba ku, saboda a gane cewa maganin nan yana aiki ko kuma za a canja shi ne, ko za a ƙara wani maganin a kai, ko za a rage wani maganin a cikin waɗanda ake baka. Zai iya yiwuwa ma a ƙara maka lokacin shan maganin ka ya zama ba sau ɗaya ba, ya zama sau biyu, ko kuma daga sau biyu a rage maka shi ya zama sau ɗaya. Dan wai mutum ya riga ya samu stroke bangaren jiki ɗaya ya tabu, baya nufin cewa wai ba zai taɓa iya sake samun wani stroke ɗin, muddin dai baya maganin hawan jini wanda shine ya janyo wani stroke ɗin tun farko. Za a iya ƙara samun wani stroke ɗin, zai iya taɓa wannan ɓangaren da ya taɓa tun daga farko, zai kuma iya taɓa ɗaya ɓangaren jiki. Idan mutum yana da hawan jini wato primary hypertension to yana da shi ne na muddin rai. Amma babban albishir shine idan mutum zai kiyaye shan magunguna akan ka'ida, zai kuma kiyaye dukkan wasu sharuɗa da likitoci suka gindaya, to zai iya rayuwa ingantacciya kamar ba shi da wani ciwo. Ba kuma zan daina faɗa ba, a ringa motsa jiki. Sai mun haɗu a daƙiƙa ta gaba.